kullum burin ta zance na a dare ko safiya rana araba mu bata ji daɗi ba. Wai wani alhaji za su baiwa yarsa a tun sala shi ɗan romo yayin taite su kyale ni a garin su ya kama ɗan zomo mai suna bata amince ba. Yi mata irsu su sa cikin kunci ba su kare mata mutunci ba. Ta ce in ta rasa ni ciwo ne dan ni mahaɗi na ruhi ne, in za ta kira na hubi ne ta ɗanɗana su makaho ne, in gane ba ta kula kowa ba. In har an karaba mu mai sonawa ne zai share kuka na, kai ɗai ka zamo muradi na makiyin ka ba za ni gaisar ba. In dai na yi rashin kawufi na duniya zan yi wa ban kwana, rijiya zan je na fada wadda ba za a yi mata yasa ba. Ko kuma in ɗan kurɓa hudar nan mai cutarwa a numfashi, mai kalmar raba mu mugu ne wannan bai kyala kowa ba. Kun rabuwa da wani hakika zuciya tilar ta kuka, wanda ya ce alaba mu ba shakka wannan bai